Ghana Hausa Television wurin nuna fim da al'adun gargajiya. Ka'ida don mu gane tambayan banda sanin annabin da addinin su ne sunna, to sannan kuma alamomin su ne wa'annan da nake zakara muna, ka kasance mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Dama ainihin shi annabin karan kansa shi ma yana biyayya ne ga Allah, kuma Allah ya turo shi ne don a bi shi. Mun gane ko ya turo, Allah ya turo annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa mu ji da kyau, Allah ya turo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam don me? Don ya tuna mu mutane Allah. Shi annabin ba abota mai, shi ma aiki ya zo yi duniya. Wani aiki ya zo yi? Allah ya ce inna arsalnaka mu su Allah mun turo ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahidan alaikum ko kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah ya ce mun turo ka kai manzon Allah ka zama mai shaida akan su. Ta yaya annabi zai shaide ka baka bi shi ba? Shi yasa alama shaidun da annabi ya kawo shine abin da ya san ya zo da shi zai shaida akai. Duk abin da aka yi bayan bai nan to ba ruwan annabi da wannan, don bai shaida akan, ba mai shaida akan abin da aka yi ba kana. Don haka alaman ahlus sunna shine bin annabi Muhammad. Sai Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasula. Allah ya ce mun turo muku da manzo shahidan alaikum, ya zama mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasul, kamar yanda muka tura mu fir'auna manzo. Ku ji da kyau, ku ji da kyau, da kai da ni da masu saurare duka a wurin Allah da mu da fir'auna ɗai muke. Abinda zai bambanta mu da fir'auna abu guda tak. Allah ya turo mana da manzo, ya turo mana da fir'auna manzo. Manzon fir'auna annabi Musa, manzon mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ji Fatimatu Zahra za mu bi radiyallahu anha, ko kuma sayyidina Ali surikin manzo Allah dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, shi za mu bi sai mu tsira, ko kuma wanda shi aka turo mana shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to inna arsalna ilaikum rasula, ku mutane, ya kai mutumin da ke nan wurin, Allah ya ce ya turo maka da manzo shahidan alaikum. Sayyidina Ali bai wurin, sayyidina Abubakar bai wurin, sayyidina Usman bai wurin lokacin da Allah zai tambaye ka. Annabi kadai za a kira ya zama shaida akan ka. Shahidan alaikum. Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasul, kamar yanda muka turo mu da fir'auna manzo. To me ya samu fir'auna? Matsalan me ta samu fir'auna? Sai Allah ce fa asa fir'aunur rasula. Fir'auna ya saba ma manzon da aka turo masa. Fa akadnahu, sai muka rika shi akadan wabila, ruko na halakawa. Wannan shi ya nuna mana duk wanda ya saba ma manzon da aka turo masa ya halaka. Kenan wanda ya kamata ka bi kai ahlus sunna, alaman ka bin wanda aka turo maka. Allah bai turo mana sayyidina Ali ba, Allah bai turo mana sayyidina Abubakar ba, bai turo mana Umar ba, bai turo mana Usman ba, bai turo mana dukkanin kowa ba. Manzo Allah kadai Allah ya turo mana. Shi kadai zamu bi. Ba ka bara yan uwa, ku yi hakuri. Ba mu bi kowa. Muna saurare da kyau. Don haka yan uwa, alama na ahlus sunna, wanda ake gane ahlus sunna shine almutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alama. Akwai hadisi na gaba wanda zan rufe mana da shi cikin hadisai, cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkanin al'umma na za su shiga aljanna illa man aba. Ku ji fa, dukkanin al'umma na, dukkanin al'umma na za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Ya kai dan uwa mai saurare, annabin da Allah ya turo maka yana gaya maka cewa dukkanin al'umma, ma mu dinnan duka, annabi ya ce za mu shiga aljanna. Kowa zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ki. Wa qila wa man ya'ba ya rasulullah, sai sahabbai suka ce wa zai ki shiga aljanna tunda ita ce muradin. Sai manzon Allah ya ce man ada'ani, wanda ya bi ni da kalal jannati zai shiga aljanna. Wa man asani, wa man asani, wanda ya saba min faqada ba. Kenan ba in na saba ma Abubakar zai shiga wuta ba, ba in na saba ma Ali zai shiga wuta ba, ba in na saba ma Fatima zai shiga wuta ba, ba in na saba ma Umar ko Abubakar zai shiga, a'a, in na saba ma annabi ne zai shiga wuta. Wa man asani faqada ba, duk wanda ya saba min ni annabi to yaki. Yan uwa, da wannan ne nake gaya mana cewa ahlus sunna, alaman da za a gane shi so da yadda da biyayya ga annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ku rike alaman ahlus sunna so da yadda da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alaman da za a gane ka duk lokacin da kai wani abu. Mala ya ce wai sunna isilahan wa shar'an. Bari mu je in zakkara muna ainihin maraje da ahli sunna suka zo da shi dangane da sunna lugatan was ilahan. Kamar yadda na riga na gaya muna a farko, as-sunna na nufin me at-tariq, wato lugha kenan. Lugha na ce muna wurin ta'arifi isilahi wurin maluma akwai sabanin ta'arifat, sannan kuma akwai ahwal da ke sa mu iya ta'arrafa sunna. Menene ahwal da za su iya arrafawa? Akwai sunna a matsayin wato maganganun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma udhifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqwali wal af'ali. Kuna aji da kyau, as-sunna ma udhifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqwali wal af'ali, min al-aqwali wal af'al wat taqrirat. Wato abinda ake ce ma sunna wat taqrirat, abinda ake ce sunna duk abinda aka jingina ma manzon Allah sallallahu na maganganunsa da ayyukansa da abinda kuma aka yi gaban manzon Allah ya shiru, wannan shine sunna, wato ya zama addini kenan. Wannan shine ta'arifin sa in aka koma ga ta'arifi na istilah. Amma al'umum na bamu na ɗauki ta'arifin malami guda daga cikin malaman sunna shine Imam al-Barbahari, na baka marja'i a cikin sharh sunna, ka je ka diba shafaha na 6 zaka samu yace as-sunna hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Wannan shine abin da muka tafi akai. Sunna ita ce musulunci, ko musulunci shine sunna. Yan uwa, wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi, cewa sunna shine musulunci a cikin littattafan mu kenan. Musulunci shine sunna a tarifin Imam al-Barbahari. Sannan kuma isilahi na nufin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanya ko tawa. Zan ce dariqo, in nace sunna ina nufin hanyanka. In nace sunnati fulani ai dariqatu, ai ma jara ilaihi fulan, abinda wane ya tafi akai shine abinda ake nufi sunnanka. Wannan min haisul lugha. Amma a cikin isilahi musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ban sani ba ko da yake na ga question what is sunni ne ko sunni, amma sunni sunniyu kenan ba sunnatu ba. In ka ce sunni ka nasabta shi zuwa ga wani, sunniyu. Amma ka ce sunna kana nufi ainihin sunan da kanshi. Shi yasa tun da farko da malam ya soma bayani, na ga bayanin sunna ya yi. Da ya bayanin sunna sai ya yi muna ya suna wannan da ya kawo wasu hadisai, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa. Sa'annan kuma ya kawo ayoyin Qur'ani inda sunna ya zo, sunan sunna. Amma to da kai kan batun sunni, na ji ya bayani ahlus sunna, sai malai ya muna bayani, yana muna bayanin kawai siffofin ahlus sunna, siffan da ake gane ahlus sunna da shi, amma bai nuna muna wane ne ahlus sunna ba. Kuma na faɗi ba wasu da annabi ya ambace su da suna wayanda suke firka, wasu yanki ko ɓangare cikin musulmai, babu wasu da annabi ya ambace su da suna shi'a. Mun kuma ce shi'a suna ne na bakin annabi, sunna annabi ne. Shi yasa muna son malam ya nuna mana, an ce dan sunna ma'ana ahlus sunna ko sunniyu, a nuna muna inda aka faɗe shi a cikin hadisin manzon Allah da ya ce wane wa'annan su ne sunni, su ne 'yan sunni, su ne ahlus sunna. A nuna muna wannan, ko kuma ahlus sunna wal jama'a kamar yadda suke kiran kansu. Shi'a dai ba wani ya kirkiro ba, manzon Allah ne ya faɗi daga cikin littattafan maluman sunna. Sa'annan zance mai bin shi, ya ji hadisi sataftariku ummati wane ne, amma a cikin hadisin wai annabi ya ce su wane ne da su kubuta. Wai annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi yawma wa ashabi. To abin da ni da sahabai na ke kai, abin tambaya, shin annabi na da wani abu, sahabai kuma na da wani abu ne? Saboda ni na da zance da yawa game da wannan hadisi, saboda akwai dalilai da yawa da suke nuna wannan hadisi akwai tambaya kan shi, question mark babba na kan shi. Saboda da wannan hadisi kowa ke kaba yake kafirtar da dan uwa. Dan Shi'a ya ce mu ne firkatun najiya, wani karya yake yi.
dan sunna ya ce mu ne firkatun najiya wani na cikin wuta, wannan hadisi ƙarya ne. Ba wani wanda yake yana kan bin manzon Allah da yake za a ce mai yana cikin wannan hadisin nan babu shi. A nuna muna inda nasara suka kasu 72, a nuna muna inda yahudawa suka kasu 71, babu wannan babu. Shi yasa ina so malai nuna muna ma'ana lai wa ashabin nan shin me ake nufi da shi. Annabi na da wani addini, sahabai kuma na da wani addini ne ko dai yaya? In ba haka ba kuma to a nuna muna inda sahabai nan suka fito suka zo suka karu kan ma'ana alaihin nan. Sannan kuma ya suna shi malai ya ce na fita kan maudu'i, na ga shi ma fita kan maudu'i, ya je yana bayani sahabai wani sahabi bai yi kaza ba bin wane ne ba bin to alhamdulillah gaskiya ne ba bin kowa she manzon Allah shine farko wanda ake bi, shine farko wanda ake bi. Amma ina so in tambaye malam cewa yana da labarin hadisu sakalain wanda ke cikin sahih muslim kuwa, wanda yake cewa inni tarikum fikum sakalain kitaballahi wa itrati ahalu baiti ko ahala baiti ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan. Manzo Allah ya ce na bar muku Qur'ani da iyalan gidana wanda yake in kun bi su ba ku taba bacewa, ba ku taba bacewa, ku bi su. Ma in tamassaktum bima, in kuka riko da su yanda da ku bi Qur'ani, za ku yi riko da Qur'ani, ku yi riko da ahlul baiti haka nan. To yanzu manzo Allah kuma ya ce wai ba su rabuwa, kuma su ne in kun bi ba za ku bace ba. Ma'anan shi shiriya na cikin bin Qur'ani da ahlul baiti. Malam na da labarin wannan, yana da labarin wannan, me zai ce ma wannan hadisi da yake cewa wannan ba kowa ya ce ba fa. Manzo Allah da Allah ya ce a bishin nan, manzo Allah ɗaya da Allah ya ce a bishi, shi kuma ya ce maka, Allah kuma ya ce ma atakumur rasulu fahuzu wa ma nahakum anu fantau. Wannan hadisi kuma tabbatacce ne wurin kowa ya tabbata wannan hadisi wurin shi. To in dai wannan hadisi ya tabbata, to yanzu an ce manzon Allah, ka ce manzon Allah shi kawai Allah ya ce abi, to manzon Allah kuma ya ce ka bi ahlul baiti. To yanzu ya za ka gama wannan zance da zancenka da kace ba abin kowa, alhali manzon Allah ya ce bayana yau dai ba manzon Allah, amma manzon Allah ya ce ka bi Qur'ani ka bi ahlul baiti. Ya malam zai muna fasarar wannan. Sannan zance na karshe, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa. Malam ya kawo shi yana support kalmar sunna, ma'ana hanya, tariq, ayyuka na da nike yi ko sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin wane ne. To abinda muke son mu tambaya, sahabai na da wani sunna, annabi kuma na da sunna, kamar yadda muka yi tambayan farko, ma'ana alai wa ashabi. Sahabai na da sunna, annabi kuma na da sunna ne ko dai yaya? To in kuma bayan wannan ya ce khulafa wai halifofi, manzo Allah ya ce sunna na da sunna halifofi. Ya nuna mana su wane ne halifofin nan, su wane ne halifofin manzon Allah da manzo Allah ya ce a bi su. In manzo Allah ya ce a kama sunna shi da sunna halifofi, ashe maganar shi kuma ya tabbatar cewa ana bin wani banda manzon Allah kuma kenan. To wannan alhamdulillah muna son dai mu san, ya nuna muna cewa su wane ne ake nufi da su da abisu, saboda muna da hadisi cikin sahih Buhari, sahih Muslim da yake cewa halifofin manzon Allah 12 ne. Yasa muna son mala ya nuna mana. Wahir da wani alhamdulillah rabbil alamin. Zama outstanding wannan. So za mu je question number 2. Kowa ya clear abin da ake yi. So akwai ribata da malam Ibrahim yayi, akwai ribata da malam Kabiru yayi. So suna nan aje, kowa ya bar shi cikin hankalin shi. Za mu je question number 2. Ko me kuka ce a treatin shi a kare, dan ba mu so mu yi abu da ra'ayinmu, a treat duka a kare. To shikenan, shi sa microphones goes to Malam Kabir again. Ani shi'anci daga cikin littattafan Shi'a ba, ina ji cikin zartuttuka na ce mun gane shi'anci ne da littattafan maluman sunna, mu duka sunnanci muke yi sannan muka zama Shi'a, amma yanzu mu yan Shi'a ne. Kuma kowa ya san ka'idan debate, ba ka zuwa cikin, ku saurare ni da kyau,
kusa hankali ba ka zuwa cikin church za ka yi ma Christian magana ka doko Kur'ani kana mai magana a'a shi yasa kai da kake son ka ji da kai nike na cire ma cikin littafinka ba wani dalili kuma da ya saura amma kana son ka san cikin littafi na ne littattafai bayanin shiyanci sun bugu barkate ka duba milal wan nahal na malamin na Ja'far Subhani in ka duba kuma yana da kuma talhisin wannan littafi in ka duba ash-shi'a wa tashayyu sannan kuma ta'arihu shi'a shi ma yana cikin sannan akwai durusu fi shi'a wa tashayyu wanda yake littafi ne ma da yake ana karatun shi a cikin madrasa ahlul bait na zo nan ga na kawo wayannan littattafai saboda ni ban bukatan sani kai ke bukatan ka sani ina fadi maka kuma da abin da ka sani hajijuhum bi ma alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum ku lazimce shi da abin da suka lazimci kansu shi yasa bayani wannan kenan harij maudu wannan dai malam kowa na yi wai shi'a kuma fi zamanin rasul shi'awa a zamanin annabi dukkan mumini a zamanin annabi shi'a ne wanda ya kiyabi imamu ali kawai shine ya fita cikin shi'a me yasa hadisin nan wai manzo Allah ya ce me innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya wai hum anta ali wa shi'atuka alladzina amanu wa amilus salihati sune kai ali da shi'anka shi yasa dukkan mumini zamanin annabi shi'an ali ne wanda kawai ya kiyabi imam ina jana fahimta ina cire natija ne nan ku yi tunane da ni muna tunane ne manzon Allah ya ce wanda duka ya bi Ali shine wanda ya yi imani ya yi aikin kirki shine kuma fiyayyen halitta shi yasa manzon Allah ya ce Ali bin Ali wanda ya bi Ali mumini ne da maganar manzon Allah gane shi yasa kowa duk muminai shi Ali ne sai wanda ya kiyabi shi kamar yadda akwai wanda suka kiyabi mu dai irin wanda muka yarda da shi ko cikin sahihi kafi ne ko cikin wane ne mallan ya duru fakihi al-istimsar wane ne sai mu yi jifa da shi kowa ya fadi musa aima manzo Allah kariya ne don akwai karare da yawa duba ngiya muku ba wani littafin hadisi da aka rubuta zamanin annabi ba wani littafi ba wanda ya rubuta littafin hadisi da yake ya gan sahabi guda babu ka gaya ma kowa babu shi yasa hadisi muna doka wanda kowa ya dace da shi ko kuma wanda ya yi daidai da alkurani sannan kuma muna aunawa kuma masdari na uku kenan muna auna abu da hankali mun kuma da yi bayani wannan tafsilan ne kuma to akwai lokaci sunan mu muke bayin kanmu da kanmu sunan mu ahlus sunnati wal jamaa ba sunni ba sunni mai takaddan da ya rubuta shi za a tambaya me yake nufi da wannan mu sunan mu ahlus sunna wal jamaa abinda ake ce ma ahlus sunna attiba'un nabiyyi mu muka arrafa kanmu wal jama'a abinda ake nufi da jama'a in aka ce jama'a humus sahaba wato masu bin annabi da sahabbai mu muna biyayyan annabi da sahabbai wannan shine sai ya zo da gaba ɗaya ce kuma hadisin da na ce wai annabi ya ce alaikum yaya nasara da yahudu suka kakkasu kashe wannan bai je school ba ko kuma ba gane yake ba ganiyan ba ne ko kuma bai san yanayin da duniya take ciki ba in aka ce sun rarrabu wannan ko kai yanzu ka ambata ka ce akwai anglican church akwai catholic church akwai kaza kuma duk ana nufin annabi isa akwai holy family da wane ne da sauransu wannan aqidun shine za su rarrabu zuwa wani abu sannan in ka duba al'umman ga namu mu da manzo Allah sallallahu yake cewa haka Jews suka rarrabu haka
hadisin da ba su saba ma alkur'ani ba, sannan kuma su a auna da hankali. Kuna jin maganar shi? To tambaya na ga shi a wani qur'ani, wani qur'ani wannan da muke da shi, in shi ne ya ce eh, in ya ce eh ina da tambaya akai. Wani qur'ani in shi'a suka yadda da shi? Domin ni na san in shi'a ba su yadda da wannan qur'ani da muke rike da shi a matsayin littafin Allah ba. Wannan shine a cikin littattafan su kenan. Wannan shi kenan sai ya sa question mark. Sannan hadisi sakalaini, hadisi ne, hadisu sakalaini din nan hadisi ne da'ifi a wurin mu ahli sunna. In dai gare mu littafin mai dogo shi, in yana da nashi ruwaya cikin kutubu nasu ya fito, amma mu a wurin mu hadisu sakalaini hadisi ne da'ifi. Ga yanan na farko, qala al-uqayli la yasuhu fil matan shay'un wala sanada, a cikin du'afa'ul kabir mujalladi na 3 shafi na 150 daidai. A cikin ibn hibbana yace hada shay'un la asala lahu al-majruhin mujalladi na 2 shafi na 151. haka darul qudni yace hadisun munkarun ghairu thabitun, kaje ka diba shi ma al-ilal mujalladi na 4 mujalladi na 3 hadisi na 200 wato shafi na 244. Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.